Akwai fim ɗin da na taɓa kira wanda suka shirya a fito da wani mutum Mahmud amma yana ta baɗala. Mahmud sunan manzo Allah ne kuma an samu mutum yana baɗala, nace to ku canza sunan. Wanda yake ɗaukan nauyin ake sa a tashan na kira shi wani alhaji ne babban mai arziki, nace dakatar da ɗaukan wannan fim ɗin da ake sawa, ga wata baɗala mun gani a ciki. Aka haɗa da wanda suka shirya fim ɗin, nace yanzu dole ne ku yi ƙoƙari ku canza wannan sunan, ko ku ce wancan ya mutu sai ku canza wani, ko ku ce a yanzu an canza masa suna, amma Mahmud sunan manzo Allah mutum yana baɗala ana sa masa sunan annabi, mu a gurin wannan ba daidai bane. To irin waɗannan abubuwa suna nan, wata ranka ga wani ya ja aya ya fassara ta ba daidai ba. Kamata ya ce akwai wanda in aya ce a nemi wanda ya sani a ja ayar daidai, ko kuma a ce wani ya yi fatawa, fatawan ma sai ka ji ta ba irin ta musulunci ba, kuma a cikin fim za ta fito, wanda ganin zai ɗauka sai je ya aiki da ita. To kun ga irin waɗannan abubuwa muke so mu haɗu da ku mu gyara, kuma ba nufin ko a ci mutuncin wani ko a wulakanta wani ko a tozarta wani. Muna da hankali, muna da ilimin sa abin da muke yi, so muke mu haɗu da ku a gyara kuma